dai wata tsohuwar sana'a ce a ƙasar Hausa wadda aka kwashe shekaru masu yawa ana yin ta. Da yawa daga cikin masu yin wannan sana'ar sun gaje ta ne tun iyaye da kakanni. A yau shirin mu leƙa kasuwannin Afirka zai yi duba ne akan wannan sana'ar. Sunana Hauwa Abdulhamid. Ku biyo ni domin jin yadda za mu tattauna da wani sarkin ƙira wanda shi ba ɗan gado ba ne amma ya yi fice a cikin wannan sana'ar. Sunana Muhammadu Sani, kuma sunan da aka fi sani na da shi a duk gari akan kira wani da malam. Waɗansu sukan kira wani da baushe, waɗansu sukan kira wani makeri. To muna sana'a kira wanda kusan a yanzu ita ce muke kan gaba akan harkokinmu na rayuwa, kuma Allah Ubangiji ya azurta mu da basira kala-kala a cikin harkokinmu, wanda muna da yawa. Makera da muke tare da su a nan wajen da muke wannan aiki da su, kowa yana da basira sa daidai gwargwado irin abubuwan da yake sarrafawa. Wani yana takobuna, wani yana mashi, wani yana yin zobuna da sauran dai abubuwa, wani kayan doki. Duk abin da ya shafi harkoki na ainihin sarakuna su muke yi. To alhamdulillahi, ina godiya ga Allah da kika yi wannan tambaya, yadda muka natsanci kaina a cikin ɗaya daga cikin sunan makeri da za a yi kira na, wanda idan zan ɗauki asali zan ce asali na ba makeri ba ne, amma ina godewa Allah da na tsinci kaina a rayuwata, wanda ƙila ta yi min wanka na zama mutum cikakke. Kuma to na shiga na je na tsinci kaina a gurin wa'annan bayan Allah a makera na Nijar, wajen wani bawan Allah Sa'idu da Ahmad, suna nan a da magaran, wanda su ne da suka ga cewar mun shaƙu ai lalle sai na zama makeri. Sai na ce to ya za a yanzu zama makeri ni da ba gado na ba. Sai suka ce ai shi kira da ake cewa ko wanzami ko makeri ko duku, ai gadon sai ka bayyana a duniya sannan yake zama gado a jikinka in ka riƙe sana'ar. Amma baka riƙe ko da mahaifinka makeran ne ko wasu sana'ar, in dai baka riƙe sana'ar ba, to ba za a kiranka da cewar kai mai wannan sana'ar ba. To gaskiya ni dai alhamdulillah zan iya cewa muna da yawa wanda ba mu gaje ta ba, amma ko dan gado wallahi sai dai kalle mu. Kuma ba ma alfahari da abin da Allah ya bamu a kwakwalwa na yin aikin, saboda ita rayuwa duk abin da za ka yi sai ka yi shi cikin ladabi da biyayya, cewar ka koya, Allah ya baka dama ka iya shi. Wanda kuma yake da gadon ma bai kwarance akan abin ba. To gaskiya ba ni da gado a ciki, amma wanda har ina takama da cewar wanda yake da gado lalle zai iya zuwa gurina da cewar sai ya koyi wani abu a gurina, wanda kuma na gode wa Allah da Allah ya ban wannan basirar. Duk abin da zan yi a cikin harkokin kilar da na koya a gurin wayannan bayan Allah da nake kira Ahmad Adama Garan da Sa'idu Makeri, wato ni in nazo zan yi abin yana zuwa min ne a kwakwalwata. Da in zan yi abu sai in sa boko a ciki, sai in dinga da yake makaranta art na karanta, to in zan yi dan wani abun haka sai dan sa barin sa boko in dan sarrafa abu da ilimin boko. To sai naga cewar kawai haka ina zaune in nazo sarrafa shi wani abun da zan sarrafa, kawai zai zo mu a kwakwalwa ta ce in yi kaza, in Allah yadda kuma abin nan yayi, kuma ko gurin sarki ko gurin hakimi na kai shi ya karbu. Farko ma da kika yi wannan tambayar zan ce abubuwan mu makeran farfaru ne. Na yi mantuwa a baya, kin san da akwai makera na bakin karfe, akwai makera na farin karfe. Wato kamar makeran mu farfaru su ne makeran azurfa, kayan dawakai na sarakuna da sauran takobuna na sarakuna irin su mashi, su kandiri. To bangaren mu kenan, ba irin wanda suke yin garma da sauransu ba. Mu muna cikin makeran farfaru. To wani abubuwan da muke samuwa muke sarrafa su, ko kamar takobi haka muke so, akwai kofar ruwa. Muna zuwa kofar ruwa, mu je mu siyo ainihin karfen da zamu zo mu buga shi ya zama takobi. Muna zuwa kasuwar kurmi, inda zamu samu fata da kakin zuma. Wannan zuma da ake ci, akwai ana kiran abin kakin zuma, an tattaune wannan abin. To shine muke zuwa muke sarrafa duk irin mashi ko takobi ko wani abu da ya shafi bangaren sarakuna.
to duk da wannan da kurmi da kofar ruwa shi wannan shine nace miki muna zuwa kurmi mu je mu siyo ainihin kakin zuma, to shine zamu zo muka zo sai mu kara shi a wuta saboda yana da tauri, ko mu sa shi a rana inda rana, to in yaji dumin rana yana laushi kamar fulawa, to da shine in ya zama kamar fulawa nan shi sai mu mola duk irin abin da muke so, siffar irin abin da muke so. In kandiri zaka mola to sai ka mola shi, in mashi zaka mola sai ka mola shi. Idan ka gama molawa sai ka zo ka fere shi, sai ka samu laka, wannan ƙasa ta mai danko ana haɗa ta da algarara a dake su don ta yi danko haka sosai, to sai a lallabe wannan shi kakin zuma. Muka lallabe shi ya bushe, mu zo wajen wuta mu kara wannan kakin zuma a wajen wannan wutar. Idan ta ji zafi, in wannan kakin zuman ya ji zafi, to zai dinga narkewa ne, ana fitar da shi daga ciki sai a dinga juye shi a cikin ruwa. Yana shiga cikin ruwa zai daskare ya koma kamar yadda farkon aiki da zamu fara yake a daskare, to haka zai koma. To in muka gama, akwai inda ake sai da aluminium, wannan aluminium akwai na kumbo brass kenan kan famfo. In mashi ko kandiri na kan famfo ake so, to sai mu siyo kan famfo da kumbo. In kuma na aluminium ake so, in ma na azurfa kake so, to duk dai in dai ka fitar da wannan molin, to sai ka narka shi, sai ka dura shi a wannan ramin da muka fitar da wannan mashin. Yana shan iska, sai ka fashe shi, sai ki ga yadda ka mola wannan mashin a farko, haka zai fito ma ba abin da zai canza. To sai ka zo kuma ka goge shi da kayan aiki. In ka goggoge shi, akwai inji da muke amfani da shi in an kawo wuta ko janareto, nan ma sai mu goggoge shi. Akwai abin da muke wankewa da shi, ki ga yana kyalli tamkar azurfa haka. To duk dai haka dai muke aikin. To mutane da suke zuwa suke sayan irin waɗannan kayayyaki namu, akasarinsu dai sarakuna ne. Yawwa, tunda na gaya ma mu makeran farfaru ne, to sarakuna ne suke zuwa suke siye, saboda mukan yi kayan doki da su wayannan mashi da su kandiri, irin su kwagiri haka. Sai dai kamar shi zobuna, to al'umma ma sukan zo don su siya ta, saboda ra'ayin cewar mutum yana da bukatar zobe zai iya zuwa ya sayi zobe ya sa a hannunsa. Amma dai kamar wayancan dai yawanci sarakuna ne da hakimai, bangaren dai sarauta dai su ne suke zuwa suke siye. To gaskiya alhamdulillah, na gode Allah, nasara babban mako na samu, tunda na yi aure a cikinta, kuma ina ganin ba nasarar da zan samu ma wanda ya wuce irinta. Karkari dai ko daga baya nan in samu gidan kaina ko mota ko makamancin haka ma, amma auren darajarsa to na same shi daga kira. Dan a yanzu hakan na da yara 4 wanda auren ne a kila ce nake ci nake sha da ciki da sutura duk daga cikin wannan kira. Ita ce babban nasarar da nake ganin cewa na gode wa Allah, wanda kuma ba za ta wuce haka ba. Ba ka rasa waɗansu abubuwa wanda kake ganin cewar za su zo kanka. Abinda muke dan samu wani kuskure a kan shi, ko kuma rashin jin daɗi a kan shi, lokacin da muka gama aiki muke son za mu goge, rashin wuta ta nefa yakan ba mu matsala. Wannan kalubale ne babban wanda muke ganin cewa yana takura mana, wanda kuma a irin haka da muke ganin cewa wannan abin yana damun mu akan rashin wutan nefa, muka sai inji. To inji shi kuma tsadar rayuwa, wanda duk abin da zaka yi zaka ga cewar aikin da kaje ka karbo karshen ta bai kai wanda kake tunanin sai ka sai mai ba, jira kake kawai ka dan sa wuta aka wuta ka wannan, to dole sai ta kama kuma ka sai man. To kuma ga yanda tsadar rayuwa ta zo ta kasance a harkan man, wanda in ka zo zaka yi sai ka ga cewar kuna raba daidai da shi mai. To kalubale dai haka dai, in dai ba dai irin wannan abubuwan ba dai, duk wanda zai aiki daga cikin dai makeran mu, in Allah da zai yi shi ya gama lafiya. Sai dai jinkiri, shi makeri yana da jinkiri wajen cikin aiki, kuma masu karba suna da rashin hakuri wajen karbar aikin su. Lokacin da aka zo aka baka aiki aka ce ma nan da sati 1, to in Allah ya ba lalle bane satin, Allah ya baka ikon cewar lalle satin ya cika ka gama aikin, saboda matsalolin da muke fama da su a Najeriya na rashin wuta. Gaskiya ita gwamnati ita ce babbar jagora, wanda idan ubangiji Allah ya sa kana da sana'ar ka ta hannu, wanda in dai babu wasa a cikin al'amuranka, to insha Allahu gwamnati tana da damar da za ta taimaka ma. Amma ita gwamnati ba a zo mata cewar taimaka min gwamnati kai tsaye haka, sai a kungiyancen ma, shin me kuka yi wa kanku
me kuke yi wa kanku na tanadin cewar sana'ar ku ta daga don ku zama wa'yansu. Ba wai haka kawai kamar yadda muke zaune muke buga abubuwa nan muna kai wa sarakuna da hakimai ai mu ce kawai bara mu tafi gurin gwamnati ta bamu kayan aiki da zamu zo mu ci gaba. A'a, gwamnati ba a yi mata wannan abin. Amma abin da muke fata da cewar gwamnati, muna yin sana'ar mu daidai gwargwado, kuma wanda mu hanya ma muke fata mu samu shiga gwamnatin, wanda ko da kai wani abu wanda zai zama cewar mu samu takarda daga karkashin gwamnatin, ya zama cewar mun zama memba nata, wanda duk lokacin da ake da wani bukata a ce mu ma yan gwamnatin ne. To anan ne gwamnati za ta san da cewar ai tana da 'ya'ya a guri kaza, wanda in mun je mun kai kukan mu to lalle gwamnati za ta taimaka mana. To fatan mu dai idan hakan ta kasance nan ba da dadewa muke addu'ar wannan tsarin da muke fatan cewa zai zo kanmu, wanda in mun tashi za mu je gurin gwamnatin don ta tallafa mana da irin abubuwan da za mu siya na kayan aiki mu kawata gurin, musamman ma shi janareto ko sola da ake amfani da ita yanzu, ya zama cewa in za mu yi aikin mu ba mu da damuwa. Akasari dai zai wuce wannan taimakon da muke nema a gurin gwamnati ba. To wannan abubuwa da kike gani kuma shine nishin mashin da muke magana, muke sarrafa shi da kakin zuman da muke siyowa daga kurmi, wanda muka zo za mu fere shi yayi daidai inda muke so, ya fitar da siffar da za a ce lalle ya zama cikakken mashi. To in aka wannan din shi muka gyara shi, shikenan sai mu samu shi laka kuma a jikinsa. Wannan gurin shine zai zama kofar da zai zama nan da an lullube shi da wannan laka din. To nan ita ce kofar da za a zama cewa an dura shi a sama a cikin rana ya bushe. To in muka zo juyowa ta nan kofar shine za a dinga sa wannan din a cikin wuta, in ya dauki zafi sai a dinga juye kakin zuma a cikin ruwa har dai cikin sa wannan abin ya fita daga cikin wannan lakar gaba daya. To in ya fita daga ciki ya zama moli kenan. Wannan shi ma kakin zuman ne, wanda shi ma shine wanda muka mola shi kan gwanki ne, wanda mukan yi tsitaka, wanda a takaice dai gashi zubin da muka yi na shi wannan abin, wanda daga kaman gatari ne da irin na maharba haka muke wannan irin gatarin maharba. To shine dai in aka mola shi da kakin zuman kamar wannan kenan, to shikenan sai ya zama cewa kuma an zo an zuba shi haka, sai mu zo mu goggoge shi, mu mishi fayif, mu sa mishi kasansa, shikenan a wanke shi, shikenan sai ya tafi kasuwa. To kusan dai haka yake.